Allah abin yana damuna, wayo Allah a rayuwan ban tsoro malam. Wayo Allah abin nake damuna, idan na tuna rayuwa fa ba tabbas ba. Idan na kira Rabbana ba zan kasa ba, Allah mai rabo ba mai gori ba. Ya wahidu kai ke yi mini ban rina ba, waka ce ta rayuwa nake tsarawa. Al'amarin duniya akwai rikitarwa, wani samu yayi wani kuma yayi rasawa. Mun sani Allah shi kaɗai yake bayarwa, a sanda ya so Rabbana yake karɓewa. Ɗauki misali game karatun allo, ɗan malan lakabinsa ce masa kolo. A sanda ya fara kaman da wasa da allo, wata ran yayi saukar sabon burgewa. Amma a cikin duniyar waɗansu mutane, su ba su da aikin da ya wuce kashe mutane. Sun manta akwai rabu wanda ya yi mutane, kiran da na yi gungu don Allah ku yi gyarawa. Akwai wasu jama'a da ba su tsoron Rabba, sun mai da luwaɗi ya zamto aiki babba. Ga mata ko maza ne ban gane ba, abin da yawa rayuwa tana shudewa. Ina magana kun ji kan mu kyale iyaye, domin haka zai samu ringa zub da hawaye. Idan baka manta batun kana dan goye, idan ka yi kuka ba za ta so ka daɗawa. A dukkan abin da kake tuno mutuwarka, ka aikata kairi ka samu alkairinka. Idan kai shari a lahira a doka, ka gane batun nan da nake kai rikewa. Na yi kira a wurin shugaban da ke da mutane, hali na ka jarin ka karka cuci mutane. Ka tuna in har kai hakan fato shari ne, idan kai alkairu kanka za ka yi girba malam. Allah abin nake damuna, idan na tuna rayuwa fa ba tabbas ba.